gashi sabon ya kawo. Soja gashi sabon ya kawo. Mai doguwa da tudun wada idan Allah ya so. Sayan siyo sha'u soja kwankwasi ya dan Musa. Shugabancin Najeriya onantin sai kayi. Shugabancin Najeriya mu sai dai dan Musa. Ummi Kano ce mai waka da wakar dan Musa. Dakta Rabi'u Musa Kwankwasa gatan talakawa.